25,000 kawai shine ce babba tarai duk yadda za ku karya min shi. Allah ya ce ba kya mantuwa. Kaga da ta malam su ne. Da ka ta haɗu. Wannan yarinya ba ta son zaman lafiya wallahi. Kaban mun komai a ni na san me zan yi. Dan Allah ka dade. Aka mu da cikin lamura ne. Dan Allah ka bar ni da abin da ke damu da alwata. Rashin fahimta. Na kasance a cikin zuciyarki ko da yaushe kamar yadda kika kasance a cikin tawa zuciyar ko da yaushe dare da rana safiya har kai ka san daman baka shirya aure ba ka zo neman yata. To amma Alhaji me zai hana ka ƙara ma Isa haƙuri tun da ya riga da ka masa alƙawari. Haka ne. a'a kin gani ban yi masa alƙawari ba. dole ne sai na je na nemo kuɗin auren ta tukunna. Nawa ne kuɗin gaya mu? Amma kafin nan za mu tafi tare da kai. Zan danka Zainab a hannunka amana. Kaka kara kaka dama ana haka. Rashin fahimta. Ya yarda da aminansa ya damƙa masa yardarsa ya yi tafiya ya ba shi amanar masoyiyarsa. Shin dama ana haka har ma an yi a cikin shiri mai suna rashin fahimta. Shiri ne wanda ya samu kulawar mai shiryawa kuma mai ba da umarni Kabir Abdullahi Kismat. Rashin fahimta. Almasi lafiya ko na rasa magana cikin dawo. Na fa lafiya. Wallahi Habib ne ya gaba Hatsari. Aikin da kika samu nan sai an yi an gama. Wani aiki ba? Zai mu samu Habib mu karya shi. To in takaice miki an ta ba ma karyawa ba. Mena can mamma rugu-rugu. Rashin fahimta. Na shiga uku nan. Wai ku nan duk ba ku san abin da yake faruwa ba. Ni fa ina nufin jaran da yake hannunsa a ku je ku kakkarya ba wai shi ba. Yanzu gashi kun karya shi. Ina tsoron kashe min shi. Wai shi Allah na kun tana ma asiri a unguwa sai ga da ni. Rashin fahimta. Ku tara ku bibiya kuma ku kalla a tashar YouTube mai suna Kismat Hausa TV. Zai dinga zuwa muku ne ranar Juma'a karfe 8 na yamma.